amarya wai kina ina to ku muje lafiyar ku ita ce abin fari na. Likita bokan turai gani yau ma na zo, duka mata na ba su lafiya abu ba daɗi. Ku zazzauna ku jira ya fito, yana ciki yana duba marasa lafiya ne ai. Likita ya aiki ya gwagwarmaya kuma ya fama. Alhamdulillah godiya ga Allah mai girma. Me yake taba da kai na ganka tare da mata ma ba su jin daɗi, shi yasa na rako su ka duba su kan abin ya zama babba. Me yake damun su yi mun bayani in fahimta. Hafsat Fatima ku faɗa mashi me ke damun ku. Hajiya menene yake miki ciwo kwata? An gari ya waye da safe kan in ci abinci, sai in ji ciki na ya cike kamar na ci abinci. Ga yawan tashin zuciya gami da yawan bacci. To shikenan yanzu za mu duba ki mu tabbatar da me ke damun ki, magani ba mu gajiya ba. Ke kuma ba hajiya menene yake samun ki? Yawan jiri ga kasala da ciwon kai ma, wani sa'in ciwon kan kamar ido zai faɗo. Kada ki damu ke ma za mu auna mu gani me yake damun ki, mu baki magani ba wai ba.